da ma a ce ni alhaji ne gai garin mutu da kun huta everyday every time chillin fa mota mommy da kin huta my dad da ka huta ina ma ina ma ina ma ina ma ni ne LSB da na dena sai da gidan gado da na koma tallan bado da nai waka dalil ibi sai na gode umita in ganta na so dama dama.